NJB. Kin yarda su faɗa miki ki saka na a rana ne. Na damu da ke kullum ni ina miki kauna ne. Salon yaudarar da kike mini yanzu to ai na gane. So kaunar da kike ta gwada mini ashe ƙarya ne. Ƙarya ne. Ke yar ƙarya ce. Daɗin bakin da kike ta yi mini ashe wake ne. Kina yin su ne dan ki kau da ni to yanzu na gane. Ki bar wahalar da kanki ne dan tuntuni na zame. Na gane zama da ke ai mabudan suma ne. Dune kin fice mini a zuciyata tuntuni na kurme. Idanuwa na ba su gane ki rayuwar ki akwai gari. Ƙarya ne. Ke yar ƙarya ce. Salam su ke jina yanzu ai tuntuni na washe. Inda na rabo da kaya mai suka yanzu kwana kwashe. A baya kin gasa mini yar wala har sana'ar kin taushe. Babu mai taimaka mini a rayuwa kuka ko na shashi. Kin kashe mini rayuwa mai kyau kin bar ni biyan bashi. Dan filin da na siya dan na gini na gida na kin kashi. Ƙarya ne. Ke yar ƙarya ce. Nai na damar abin da na yi maka masoyi yanzu. Na fi son zuciya ban so haka ba. Na durƙusa da kafafu masoyi ya fi laifi ne ba zan sake maka ba.